duk wani musulmi mai imani masoyin manzan Allah idan ya ga wannan hoton sai hankalin shi ya tashi. Malam Abdul Jabbar, Allah ya saka maka, Allah ya isar maka abinda azzalumai suka yi maka, muyagun mutane maha'inta. ‘Yan izala wallahi tallahi kun shiga uku, ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah. Ni ban taɓa ganin wata ƙungiya mummunan aƙida ba wanda babu abinda ta tara sai azzalumai da munafikai da maƙaryata da marasa kunya irin ƙungiyar izala ba. Akan gaskiyar Malam Abdul Jabbar an je an ɗaure shi, naku yayi kun je kun ba shi kariya. Ni babu wa'anda ma suka ɓata min rai, kai babu wa'anda Allah zai kama ya hukunta su da haƙƙin Abdul Jabbar kamar irin gwamnan jihar Kano a lokacin da aka yi wannan abin ya faru. Ban san me Abba Gida Gida yake jira ba, bai saki ba wannan bawan Allah ba. Ban san tsoron me yake ji ba, a kama mutum da gaskiyar shi. Wata shari'a sai dai lahira. Malam Abdul Jabbar, Allah ya saka maka, Allah ya saka maka. Ku kuma izala ku saurari ƙarshen ku. Da gwamnatin lokacin da ta ɗaura Abdul Jabbar, gwamnatin da ke kai, wallahi ku saurari sakamako daga Allah. Allah ba zai taɓa ya barin haƙƙin Abdul Jabbar ba. Tun a duniya sai kun fara ganin izina, kuma mu je zuwa ku gani. Ga ku ga Allah.